Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A yau zan nuna muku yadda za ka samu naira 14,000 a cikin wannan app mai suna Hyperme. To ba da ɓata lokaci ba, za ka je cikin Play Store, za ka yi downloading na wannan app mai suna Hyperme. To da zaran kai downloading ne za ka shiga cikin sa kamar haka. Da ka shiga zai noma ka yi continue with Google ko Facebook ko TikTok. To mu da Google za mu yi. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu danna. Da zaran ka danna shi zai nuna ma Gmail ɗin da yake a cikin wayarka. To idan ya nuna ma Gmail ɗin da yake cikin wayarka gaba ɗaya, to yanzu mu bari mu zaɓi Gmail ɗin da muke so. To za mu sa wannan Gmail ɗin na sama shi. Wannan Gmail ɗin na sama za mu danna. To da zaran ka danna shi zai kamo maka nan. Idan kai mace ce za ki sa female, idan kai namiji ne za ka sa male. Ni to da yake namiji ne zan sa male. Sai na inda invitation code. Za a je muku invitation ko a jikin screen ko a cikin description. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ganin mun sa invitation code sai mu danna complete. To da zaran muka danna complete yanzu ga yana loading. Ok, to yanzu kun gani ga hana ya buɗe mana huska application ɗin. Za ka danna nan inda dan mining ne za ka yi, amma ba wai irin wancan mining da ka sani ba. Wanga kana yi ne kana tara kana cirewa. Da zaran sai ka danna nan claiming. Idan ka danna claiming, to daga nan kuma in ka danna claiming akwai wuraren da za ka samu kuɗi da dama a cikin wannan app. To za ka je ka danna inda invite. Za ka yi invite na mutane. To bari ha gani yana ɗan loading ne yanayin service, bari service ne ɗin. Ok, to ka gani idan ka tara zan za ka zo ka danna inda upgrade level up ɗin da idan baka danna shi to ko ka tara kuɗi ba za su baka daman ka cire ba. To sai ka danna level up. Balas ɗin mai yana ƙaruwa kun gani yanzu har mun samu 138. Za ka sake kuma ka danna kuma. Kai kana yi kana danna level up. Kana yi kana danna level up. Kaga za ka ma iya withdraw ɗin waɗannan. Haka amma mu yanzu da inda yake ba za mu yi withdraw ba. Idan za ka yi withdraw haka za ka tafi ka ɗauko USDT. Wallet address ɗinka na USDC haka sai ka zo ka yi paste ɗin sai ana sai ka ciro waɗannan. To ko waɗannan za ka iya cire idan mu yanzu ba cirewa za mu yi sai ka danna offset. Sanda zuwa. Sai ka danna nan. Da ka danna kana yi kana danna upgrade kun gani. To sai yadda za ka yi invite na mutum kun gani da ka danna nan wurin invite. Yanzu ga yana loading, bari ya gama loading. Ok, to bayan ya buɗe za ka danna nan inda aka nuna ma invite now. In copy link za ka yi ka tura, in WhatsApp ne, in na Instagram ne, in Facebook ga nan. In kuma code ɗaya ne za ka sa haka gashi nan. Idan ka yi invite na mutum uku kun gani ga abin da za ka samu. Ko mutum nawa ka yi invite a nan za ka ganshi kun gani. Kun gani ko mutum nawa ka yi invite to yanzu sai mu hito. Kun gani ya hana ya ƙara sakan ni nan wucin za ka saka sai ka danna nan haka. Kaga balas ne ya ƙara ƙaruwa kun gani. Haka ɗi za ku yi kuma level up ku dinga yi kuna danna level up kun gani. Ga balas ɗin yana ƙaruwa yanzu lahiya lau. To yanzu sai ku danna wurin withdraw ɗin nan haka. To idan kuka danna wurin withdraw za ku ga alamun wurin withdraw in kuka danna zai nuna muku iya adadin abin da za ku dinga cirewa. Kun gani za ku iya cire naira 38 kuma za ku iya cire naira 13,800. To za ku iya cirewa. To sai bari mu ƙara danna kuma. Kun gani gashi yana kuɗin mu suna ta ƙaruwa kuma a dinga yana danna upgrade. Sai sannan kuma za ka iya zuwa kun gani ga nan wurin nan na upgrade ɗin kun gan shi. Gashi na shi upgrade ɗin kun gani.
sai yadda kuma za ka buga game ɗin, za ka danna nan inda aka ce maka room ga nan ta ƙasa. Bari in ɗan nuna muku aro. Gashi nan inda aka noma room ɗin nan, gashi nan ƙasa. Bari in nuna muku shi. Kun gani gashi nan ƙasa. Gashi nan ƙasa nan sai ku danna shi. Sai ok, yanzu to sai yadda za ku je ku buga game, yadda za ku ƙara samun wannan point da zai ba ku dama ku danna upgrade. To sai ku danna inda aka ce room ɗin nan gashi nan, sai ku danna room ɗin nan. Idan kuka danna room ɗin nan za ku yi join na live. Idan kuka yi join na live, akwai inda za a nuna muku ku yi a wannan, za a nuna muku ku je ku yi danna game. To yawa kun gani. To sai nan inda aka ce upgrade ɗin nan gashi nan sama, sai ku danna shi. To kun gani, sai kuna danna nan. To a nan gurin, nan zai nuna muku. Dan ni na yanzu na ga bai nuna min ba, dan na buɗe wani account ne shi yasa. Amma ku da kun buɗe nan gurin, da kun buɗe shi, nan wurin nan za ku gane shi. Nan wurin nan za ku ga alamar lido haka. To shi za ku danna, da kun danna shi zai kai ku je kuna buga game. To sai nan upgrade ɗin nan ka manta da danna shi. Ana yi ana danna upgrade. Da nan gurin ana yi ana danna shi. Da yaran kai haka za ka ga balance ɗinka yana ƙaruwa. To wannan shi ne. Allah sa mu dace, Allah sa mu. To kar dai a manta da subscribe da like da share.